Assalamu alaikum 'yan Nijar baki ɗayanmu kowa da kowa, ina yi ma kowa fatan alheri, ina gaida kowa da sunan shi. Kun ji ni kwana biyu shiru jama'an Nijar. Yau magana da ni zo da ita, ina ganin rabina da magana, yana ganin an himma wata kai an kai wata uku. To matasa na Nijar na Libi, duk wadda aka yi ni ba ku taɓa jin na ta suna yi magana ba ko? Yau an taɓo magana game da kamun da an kai ma mutanenmu yau a can Trablus, game da kamun da an kai ma mutanenmu a Tripoli. Gaskiya fi sabidillahi abinda za a yi muna, abinda ake muna ma gaba walakaicin yayi yawa tsakaninmu Libi da Nijar. Kai tun kanan aihe mu a kai mu ubannan mu walakaici, har ta ka gare mu, har ta ka ga yannan mu, har ta ka gare mu, har ta ka ga kananan mu. To wanga abin yau ya kai karshe insha Allah bi iznillahi, wanga abin ya kai karshe. Wagga buro uba da aka yi muna ta kai karshe insha Allah bi iznillahi, wagga buro uba ta kai karshe. To wanga kamun da aka yi muna, duk kamun da aka yi muna a kwashe mu a kai mu Nijar. Amma ina mu dukkan matashin Nijar wani magana daya, da na Alger da na Libi, duk wanda an ka kama an ka kai Nijar ya zo Agadas ko Arlit mu zo mu zamna. Tsakanin Agadas da Arlit mu zo mu zamna. Duk balaraben da muka gani ya zo, duk dan kasar da ko dan kasar Alger ko dan kasar Libi, duk wanda ya zo, gwamnati dai ba yadda dai za su kai mana dokar shiga kasar suko. To na rantsa Allah, in gwamnati ba ta dauki dokar shiga kasar mu ba, na rantsa Allah sai sun ci kan buru uban su. Na rantsa da dubbula, na rantsa da Allah ni da an kama ni an kai Nijar, na rantsa da duk uban, na rantsa da dubbula rabe da gani cikin Nijar, in ban ci babban buru uban shi ba, Allah ya tsini mai albarka. Na rantsa da dubbula rabe da gani dan Libi ko dan Alger cikin Nijar, in ban dike oshe ba, Allah ya tsini mai albarka. Kai ga buru uba ta yi yawa, a kame mu Alger, a kame mu Libi, a kame mu Libi. Wagga buru uba ta yi yawa. Na rantsa da Allah, duk wani matashi dan Nijar ya sa ga kunni ne, duk wani matashi dan Nijar ya sa ga kunni ne. Wagga buru uba ta isa, ta kai kak. Yanzu wagga buru uba ta kai karshe, wagga buru uba ta kai karshe. Duk wani matashin da aka kama aka kai Nijar, ina mai jaddada mai shi zo Arlit, ko shi zo Arlit, ko shi zo Agadas shi haka, shi zo Arlit ko Agadas a haka kawai. Duk dan kasa ko dan kasa Alger ya zaka, da dan kasa Alger ya zaka Arlit a ci uwa shi, in dan kasar Libi ya zaka ya zaka Agadas a ci uwa shi. Wagga buru uba ta isa. In suna mun gare wagga buru uba yanzu ta zama buru uba da ma bai ma kamata ma a daga mata kafa ba ma. Wagga buru uba duk wanda an haka ma ya dangana da Allah ya dauki kaddara, ya je gida ya zo. Duk wanda an haka ma ya dangana da Allah ya dauki kaddara, ya je gida ya zo Agadas, ko ya shiryo ya zo Agadas ko Arlit. Wagga buru uba ta kai karshe, wagga buru uba ta kai karshe. Ni na yi imani da Allah, duk wanda kama ni kai ni Nijar, na yi imani da Allah, lalle ku dubi huskata da kyau. Bazum ina kaga dai Bazum lokacin mu muna cikin wanda muke cewa Bazum ba na farina ba, amma na rantse da Allah, tun da Bazum ya hau mulki, na rantse da Allah, duk wanda yau ha faɗa na yi kan Bazum, wani wanda ya ce Bazum ya ce wai a kwaso yan Nijar a kawo Nijar. Ni ce wallahi ƙaryana, na rantse da Allah ƙaryana, ni ce wallahi ƙaryana. Ni ce mu muna bisa ga goyon bayan, ni na rantse da Allah yanzu duk uban da ce Bazum ba na ƙwaraina ba, na rantse da Allah wallahi sai na tsine mai albarka. Duk uban da ce Bazum ba na ƙwaraina ba, Allah ya tsine mai albarka, Allah ya ɗebe mai albarka. Amma ga gamin ga Bazum ka dibi girman Allah, ka ji tsoron Allah. Ɗiyan talaka abinda ake musu nan cikin Libi, wanga kamun da za a yi ya kamata a shaida ma mutane, in kowa shi in wani ku shirya ku bar ƙasar ka. A ce muna mu bar ƙasa, za su ga abinda za su yi, amma haka kawai a zaka a kwace muna wayoyi, a halbin mu, har da halbin ƙafafu, a halbe muna ƙafafu, a zaka ai muna walakaici, a karye muna gida, a kwashe dan abin da mun ka nema, a bar mu biya kudin mota mu tafi gida. In kuma wannan ne Bazum, in kamu ka ce za a yi Bazum, ka turo motoci ka ce a zaka a kwashe yan kasa, kowa ga mota nan shi ta gidansu, ka gani in ba a hau bayan nan, in wannan mataki za ku dauka sai ku dauki wannan mataki. Amma wanga abin da an kai bai yi ba, kuma na rantse Allah, duk uban da an haka ma ne ya tayi Nijar, da ya ga dan kasar Libi ko dan kasar Alger ci uwa shi kawai.
waggana ita ce kawai mahita ya ci uwa shi. Wagga Buru'uba ta isa, wagga Buru'uba ta isa. Dan Alje ko dan Libi duk wanda gane cikin Nijar ya ci uwa shi. Kai in ba kashin ruwa lahiya lo suke zuwa Nijar, lahiya su lo suke zuwa Nijar. Ba takardar gidan burodi, ba takardar gishiri, babu uban da ya isa yi musu wata magana. Mu dan kasar da ya zaka Nijar alhamdulillah mu kai da shi, amma na rantse Allah wai ga gamin ga wai a ce wai a kama mu, ana kama mu kasar gabi. Tunda mun ka tashi suna shiga kasar mu lahiya lau, ba wata takarda ba wani abu, su je duk kuɗin da ake samu kasashen ga mahi yawa ma duk kasashen mu na suke zuwa. In ba ku sani ba ku sani, in ba ku sani ba ku sani na yan Nijar, in ba ku sani ba ku sani. Duk bidar da muka yi Laraba na muka yi ma ita, duk bidar da muka yi Nijar Laraba na muka yi ma ita. Kaga an kama mu an kai mu an liƙe, an kama mu an kai mu an liƙe, sai an turo kuɗin beli. Mutum ya sayar da gonakinsu, ya sayar dabbobinsu, a turo ma Larabawan ga su yi kuɗi su yi komi. Amma yanzu wai yanzu in sun ka tashi zuwa ƙasar mu lahiya lau, babu wanda ya taɓa tarda musu hitina. Amma dan Buru'uba yanzu wai a ce wai ana zakuwa ana karye mu na gidaje, ana amshe mu na wayoyi, ana halbin mu, ana kwasan mu, har da halbi wai ana kwasan mu, ana kama ana liƙiya. Wai shugabannin mu ku za ku kwance, wai kuna ji, wai kuma ga magana ba a taso a yi ta. To in ba a yinta duk matashin da an haka Nijar mai jin ƙarfi da ya ga dan ƙasar Libi ko dan ƙasar Alje, na rantsa Allah ya ci uwa shi. Wannan hukunci shi yayi daidai yadda ba mu shiga ƙasar su ko. To wannan kabilanci Nijar wallahi na rantsa Allah ba zum dan in faɗa ma duk waɗanga yan ƙasar Alje, yan ƙasar Libi, duk wanda kaga ya tai Nijar din ce na barin faɗa ma bai zama girma da arziki. Na rantsa Allah bai zama girma da arziki. Ka sa ga wannan ga kanka. Ku bar ciya a kwashi yan Nijar a kai cikin Nijar din nan. In haka yan Nijar cikin Nijar wallahi ba zum. Na rantsa da Allah wanga lokaci ba zum, baka shirya ma yan Nijar ba wanda za su zama Nijar. Ba ka da ƙarfin da za ka riƙo yan Nijar wanda za su zama Nijar. Dai in faɗa ma ba zum, ka jiya ga kunnanka. Dai in faɗa ma yan Nijar masu neman halali na nan cikin Libi da kona muka muna neman abin da muka ci, muka tura gida can Nijar ba zum. Kuna riba da mu yan masu hita suna nemowa suna kama mu aihin nan mu. In ba da mu ke kama mu aihin nan mu, bila'in da za a yi Nijar na rantsa Allah ba zum, Allah ɗaya sun iya kashe. Bila'in da za a yi Nijar wallahi Allah ɗaya sun iya kashe ba zum. Na rantsa Allah wallahi ba zum, wallahi ba zum. Wanga mataki bai yi ba wangan a kama mutane a yan Nijar a kai Nijar bai yi ba. Na rantsa da Allah mu maja ƙarfi muna neman abin da muka canan cikin Libi, muna tura mu aihin nan mu suna rayuwa suna zama hankali kwance. To na rantsa da Allah in kaga an kwashi yan Nijar an kai cikin Libi, an kai cikin Nijar din cinya, da rantsa Allah ba zum, Allah dai san bila'in da za a yi ba zum. Dai in faɗa ma na rantsa da Allah wanga dai bai yi ba zum. A ɗauki mataki tun nan kai tsaye. Wanga mataki bai kamata ma ba zum ka bar shi kwan ba. Wanga mataki bai kamata ma ba zum ka bar shi ya kwan ba. In ya kwan ba zum, na rantsa da Allah wanga bila'in da za a yi ba dan kadan ne ba zum. Ya kwashi mutane haka Nijar wallahi ba zum, na rantsa da Allah ba ta daɗi, ba ta daɗi ba zum. Yan Libi din ga na rantsa da Allah duk cikin Afirka ga, na rantsa da Allah ba zum yan Libi su ɗaya sun wallahi suna sun fitar da Nijar. Wai barizin wai kun ce wai kun tadda Nijar kun yi menene? Yan Libi sun ka tadda Nijar ba zum. Yan Libi sun wai barizin wai kun ce wai kun tadda Nijar kun yi menene? Yan Libi sun ka tadda Nijar ba zum. Yan Libi sun ka tadda Nijar ba zum. Yan Libi zai tura miliyan guda ba zum karakan duk cikin yan badaga daga ta Afirka suke zuwa suna tura kuɗaɗe. Akwai waɗanda suna kai yan Libi tura kuɗi. Ka je ku diba tsakanin masu faste, tsakanin masu menene ba zum. Ku zo ku diba ku tambaye masu faste na nan Libi. Wai a hota duk wani dan faste a zo a yi refund din ka sa ma'aikata su zo na su bincika a hota daya no suke tura Nijar. Ka diba wace ƙasa na duka aka samu mutane waɗanda za su tura kuɗi zuwa Nijar. Babu ƙasar da duka har Amerika bata kai ga kuɗin da yan Libi ga tura ciki su shiga Nijar ba. Ba zo in ba a tura waɗannan kuɗi ya za a iya sami kwanci hankali Nijar ba zum. Ya za a iya sami kwanci hankali ba zum. Na rance da Allah wanga mataki ba zum. Na rance da Allah a tsaida shi. Baka shirya mu kwasa yan Libi ba kai su Nijar ba zum. Wallahi baka shirya ba zum. Ba ka iya ɗaukan mu ba zum. Wallahi ba ka iya ɗaukan mu ba zum. In kuma ka tabbatar da ka shirya ba zum, mu gani a ƙasa ba zum, mu gani a ƙasa. A ɗauki uwayenmu, a ɗauka mana uwayenmu, mu tabbatar da ka zube a ƙasa ba zum. In dai mun tabbatar da wannan ba zum, a kwashe mu a kai mu Nijar.
duk uban da ya kiya a kashe shi, duk uban da ya kiya a kashe shi Bazoum. In ka shirya ma zaman mu Niger Bazoum, wanga abin ya isa. Duk wani mai karfi Bazoum bai kamata ba a kwashe shi a kashe Niger dan Niger ba ta zamanuwa Bazoum. Ka sani matsalar da a gari mu Niger Bazoum, amma wanga walakanci da aka yi muna ya isa Bazoum. Ka dibi girman Allah, ka dibi darajar Muhammadu Rasulullahi Bazoum. Mu masu ma biyayya na Bazoum, kana cikin shugabannin da duk wani matashi dan Niger, na rance da Allah daga lokacin da ka hau Bazoum, duk wani matashi dan Niger wallahi yana cikin yabon ka Bazoum. Duk wani matashi, baka da matashin da zai iya bude baki ya ce Bazoum ba na kwarai na ba, wallahi yayi kadan dan Bazoum zaton da an kai mu kanka mu muna cikin zaton da cewa Bazoum ba za ka yi daidai ba. Ashe Bazoum ba haka yake, Bazoum ba haka yake ba. Ashe Bazoum mai gaskiya ne. Sai mun kaga Bazoum yana harkar gaskiya, to sai mun kaga yanzu Bazoum kada ka raida Bazoum, kada ka raida a zuga ka bata da yan kasar ka Bazoum, kada ka raida a zuga ka bata da yan kasar ka Bazoum. Wagga Bazoum na rance da Allah, wagga shawara ce mai ƙarfi. Idan ka fahimce ni Bazoum, idan ka fahimce mu, kun ka fahimce mu shugabannin mu na Niger, wallahi matasan da a cikin libin ga duk an kwashe su an kai su Niger, na rance da Allah bila'in da za a yi Niger ba dan kadan na ba, wallahi bila'in da za a yi Niger ba dan kadan na ba. Dan akwai mahi yawan kashi 100 cikin kashi 100 ko da ka hau mulki Bazoum, cikin kashi 100 kashi 90 duk masu niyyar su ragaice na, duk masu niyyar in sun ta Niger na, in sun ta Niger ga abin da ga bila'in da za su shiga. Bazoum ka bincika ka yi nazari, amma da ka hau mulki sai sun ka dawo sun ka ce a Bazoum na kwarai na, Bazoum yana iya daidaita mana kasan mu, Bazoum yana iya daidaita yana iya yadda mu, yana iya yadda komi. Amma Bazoum baka shirya muna ba, baka shirya muna zaman mu na Niger ba, wallahi Bazoum ka sani tabbat baka shirya zaman mu Niger ba, dan saboda ba ka dauki nauyin uwayen mu ba, baka dauki nauyin uwayen mu ba Bazoum. Da saura ka bari sai ka shirya Bazoum. In ka shirya Bazoum ba ciya za yi a kwashe mu kai mu Niger ba, mu da kanmu na za mu kanmu Niger, mu je can dan Niger sai mu ga tahinan. Dole na mutum ko ba kawa Allah kawa annabi, dole na za ka zuwa gida Bazoum. Ku gyara Bazoum, wanga abin, wanga walakaicin da za a shiga gidajen mutane a karye musu gida, a shiga a kwaso su da karhin tsiya, a zaka a kwashe musu dukiyarsu, a halbe mutane. Bazoum wannan bai yi ba Bazoum. Wanga tsari ku diba shi tun da wani lokaci Bazoum, wanga tsari Bazoum kakka bari ya kwana, yadda mun ka san ka Bazoum da daukan mataki kai tsaye Bazoum. Wanga mun kai kukan mu gare ka, ka dibi girman Allah, ka dibi darajar Muhammadu Rasulullahi Bazoum, ka dibi Muhammadu Rasulullahi Bazoum, ka dauki mataki a kai tsaye Bazoum. Wanga mataki duk aikin da kai Bazoum, ka dibi girman Allah, ka dibi darajar Muhammadu Rasulullahi, ka dibi ɗiyan talaka da annan cikin libi, dan ɗiyan talaka da annan cikin libi wallahi sun hina gida yawa. Ɗiyan talaka da annan cikin libi Bazoum sun hina gida yawa. Ka dibi girman Allah, ka dibi darajar Muhammadu Rasulullahi Bazoum, ka kula ma 'yan libin ga. Duk cikin Afirka ga babu inda adda mutane da yawa irin 'yan libi. Kafkin Afirka ga babu irin kasar da ta dauki mutane da dama irin 'yan libi. Bazoum ka dibi girman Allah, ka dibi Muhammadu Rasulullahi, wanga walakaicin ya isa haka nan da Allah Bazoum. Ka dibi kukan talaka da Allah, ka dibi kukan talaka Bazoum.